a cikin wannan tasha ta mai albarka. Da Allah dan uwa ina roƙonka da idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka, kada ka shafa ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa don samun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora. Sannan kuma idan ba ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka ba, ina roƙonka da ka daure ka dinga mana share da like da comment a zuwa gurin ku na Facebook da kuma na WhatsApp, domin haka ne zai tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryen mu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirye-shiryen da take kawo muku masu inganci. Da fatan da za ka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin yadda wannan shahararren mawaki wato Garzali ko yake taka rawar gani kuma yake fitar da shahararren waƙoƙinsa akai-akai a cikin faɗin kowace shekara, wanda na tabbatar da lallai zahiri idan ka kasance ɗaya daga cikin masu bibiyar wannan mawaki wato Garzali ko ka tabbatar da fasihin mawaki ne kuma hazikin mawaki ne wanda ake taka rawar gani musamman ma dai a masana'antar takanit a cikin faɗin kowace shekara, wanda wannan mawaki dai wato Garzali ko ya tantance a yaba masa musamman ma dai a namijin kokarin da yake wajen ganin cewa a faɗin kowace shekara baya kasa gwiwa wajen ganin ya fitar da shahararrun waƙoƙinsa da kuma nishadantattun waƙoƙinsa waɗanda suke trending a manya-manyan social media da suka hada da su TikTok, Instagram, YouTube da ma dai sauran manya-manyan social media baki ɗaya. Da fatan dai kana jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka, kuma fatan za ka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin yadda wannan shahararren mawaki wato Garzali ko yake taka rawar gani kuma yake fitar da shahararrun waƙoƙin nasa akai-akai a cikin faɗin kowace shekara. Shahararren fitacce wanda aka fi sani da wato Garzali ko. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo namu a cikin wannan tasha ta mai albarka. Da Allah dan uwa ina roƙonka da idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka, kada ka shafa ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa don samun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora. Sannan kuma idan ba ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka ba, ina roƙonka da ka daure ka dinga mana share da like da comment a zuwa gurin ku na Facebook da kuma na WhatsApp, domin haka ne zai tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryen mu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirye-shiryen da take kawo muku masu inganci. Da fatan da za ka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin yadda wannan shahararren mawaki wato Garzali ko yake taka rawar gani kuma yake fitar da shahararren waƙoƙinsa akai-akai a cikin faɗin kowace shekara, wanda na tabbatar da lallai zahiri idan ka kasance ɗaya daga cikin masu bibiyar wannan mawaki wato Garzali ko ka tabbatar da fasihin mawaki ne kuma hazikin mawaki ne wanda ake taka rawar gani musamman ma dai a masana'antar takanit a cikin faɗin kowace shekara, wanda wannan mawaki dai wato Garzali ko ya tantance a yaba masa musamman ma dai a namijin kokarin da yake wajen ganin cewa a faɗin kowace shekara baya kasa gwiwa wajen ganin ya fitar da shahararrun waƙoƙinsa da kuma nishadantattun waƙoƙinsa waɗanda suke trending a manya-manyan social media da suka hada da su TikTok, Instagram, YouTube da ma dai sauran manya-manyan social media baki ɗaya. Da fatan dai kana jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka, kuma fatan za ka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin yadda